manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake cikin kunci na rayuwa ko yake cikin zafin zuciya ko zuciyar shi tana cikin wani hali ko kunci cikin damuwa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da a yadika ala sadrika, ka dafa hannunka akan kirjinka kana mai ambaton Allah, Allah rabbi Allah, kana tambatan Allah, ya Allahu ya Allahu ya Allahu, hannunka da dama ya zama cewa yana kan kirjinka, kana Allahu Allahu rabbi la ushrika bihi shay'an, kana mai ambaton wannan, kana mai faɗin haka, duk wata damuwa da ke zuciyanka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yaye maka shi. In ka dafa kana mai kiran Allah cikin kankan da kai, kana mai cikin istisqama, kana mai tsayuwa da haka kuma kana jin cewa abin da ka faɗa, kana mai kiran Allah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana wannan kana faɗi kana ji, komai da ke cikin zuciyanka Allah zai wanke maka shi. Dan arzikin manzon Allah a daure a mana sharing, a mana liking, a mana comment da sallallahu alaihi wasallam, ayi ma annabi salati. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.